share hawayenki, amarya share hawayenki. Me ya dame ki? Amarya wai me ya dame ki? Salamu alaikum, mutane na ciki. Wa alaikum salam. Yawa yana ciki, yana ciki. Wa alaikum salam. Dan gadabu. An tashi lahiya. Alhamdulillah ya gida. Masha Allah. To madalla. Ka sa abin da te da ni? A'a. To Allah ya kai mu lokaci. Alhamdulillah. Iniya kawo sa haka ni. Yau in Allah ya so ya yarda zan cika rago. Ya yarda ma zan cika rago. To Allah ya kai mu lokacin ɗauran auren mai gidanka. Wane? Bello Abubakar Yabo. Alhamdulillah rabbil alamin. Yanzu dama auren kana na ka ta jira. Auren mai gida na Bello Abubakar Yabo. Lalle ko Allah ya kai mu. Lokaci yayi. Lokaci yayi. Alhamdulillah Allah. Gashi Allah ya kawo. Dan gadabu. Na'am. Nawa naka benka? 6,400. To albarka wanga labari mai muhimmanci da ka taho min da shi. Na ya hema naira 6,000 albarka auren ga. Ta he sauri haka min 400. To masha Allah. Sauri haka min. A'a ba ni nan. Ina akai. Komi da komi na ciki. Komi na nan ciki. Komi na ciki. Na gode kwarai dan gadabu ya sauri kai naka jira. Allah shi kai mu. Ya sauri kai naka jira. Bello Abubakar ya ba ango. Bello Abubakar ya ba ango. Wagga riga ai ta ma ya dauda. Kullun ya waye ka da ita haka nan. Me gida? Me a cikin aljihun gana ka naji ina wanki ina jin kamanniya. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ya duma katin ɗauran auren mai gida na Bello Abubakar Yabo yana ciki. Ban san inda za a yi ba, ban san ranar da za a yi ba, ban san lokacin da za a yi ba. Kin wanke na rage da Allah sai ke ba gidan. Me gida ko ni ina da sani. Ina da sani me gida. Na rage da wallahi ina saki kike gidan. Wallahi sai ke yi gidan ku. Gida daga taimako. Me ruwanki na ce ki wanke min bale. Kai tsaya ka tani. Dan ga dabu. Tsaya saki. Mi ka faruwa? Ka bar ne ka kalle ta don Allah. Daga taimako. Mi ka faruwa? Daga taimako. Na wanke mai riga ta zehda ni ga ta dauda ni dauka ni wanke shi kenan. Mami. Ya biyo ni da ifce. Dan ga dabu. Ka san abin da ya faru? Katin ɗauran auren mai gidan na Muhammadu Bello Abubakar Yabo yana cikin rigata dan ɗaya kauɗi da kilin bibi ta ɗauke shi ta wanke. Babban abin bakin ciki na ban sanar da za a ɗauran auren gaba, ban san lokacin da za a ɗauran auren gaba, ban san wace rana ta za a ɗauran auren gaba, ban san inda za a yi ɗauran auren gaba. Abban kora ta yi gidansu uwa ta bale. Na gama. Ka gama. Ga da yoro ɗinka. Na ɗan fara jin sanyi. Ka bar ni in ji mata wallahi ka bar ni in ji mata. Me ka gani na? Wai. To wuce cikin gida. Allah ya taimake ki. A'a ke dai wuce cikin gida. A'a wallahi. To amin na gode. Wuce cikin gida. Wuce cikin gida. Allah ya cece ki. Abu namu maganin a faɗe mu buki na farar kaza a balbela ba ga yadda ta ake ba a madadin iyalan gidan injiniya Abubakar Aliyu Yabo da na margayi Alhaji Muhammad Sani Musa marafan Torankawa suna farin cikin gayyatar ilahirin al'umman musulmi zuwa wajen addu'ar ɗaurin auren 'ya'yansu Alhaji Bello Abubakar Yabo da gimbiyarsa Hajiya Hamida Bello Sani. Za a yi wannan ɗaurin auren ne gidan Garandikadi Muhammad Tambari, gida mai lamba 2 Jegarat Bado Kwatar Sokoto. Ranar Asabar 26 ga watan Disamba shekara ta 2020 da misalin karfe 12 na rana. A zo lafiya, a zo lafiya. Amarya share hawayenki.